mutum ne ya zo ainihin sallan magariba ko da ya zo liman ya riga ya yi ainihin raka'a ɗaya da ya zo sai aka yi raka'a ta biyu da ta uku da shi, to idan aka idar da wannan sallar in ya miƙe zai cika ne ko zai rama? Idan zai rama ne shine sallar da ta kubuce mai raka'an farko ne, ita kuma raka'an farko ana yin ta ne fatiha da sura a bayyane, to in ramawa zai yi wannan raka'a ɗaya in ya miƙe zai kawo fatiha da sura ne a bayyane, kaga ya rama kenan. Idan kuma cikawa zai yi to shi kenan yanzu ya samu raka'a ta biyu da ta uku da liman, to idan ya tashi yanzu ta biyun shi ita ce ta farkon shi, ta ukun da ya samu da liman ita ce ta biyunsa, saboda haka yanzu in ya tashi zai cika ne, in ku cikawa ne to raka'a ta uku kenan yanzu zai kawo fatiha a asirce kenan, fatiha kaɗai a asirce. To sai aka kalla abin sai aka ce to ai gashi nan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya raba wannan gaddaman cewa ya alaikum bis sakina fama adaraktum, abinda kuka riska sai ya ce fa sallu ku sallata, wa ma fatakum abinda ya kubuce muku fa atimmu sai ku cika. To kaga yanzu in ka zo duk adadin raka'an da ka samu a zahiri kai na liman ne yake na uku da na hudu, amma kai in ka idar da sallah yanzu a wajenka na ɗaya ne da na biyu, don haka in ka tashi za ka kawo za ka ainihin cika ne, abinda za ka cika kuma shine yanzu za ka kaddara cewa kana sallah ne kai kadai ka yi ɗaya da biyu, to me ya rage yanzu uku da hudu? To uku da hudun nan a bayyana ake ko a asirce? Fatiha da sura ne ko fatiha? To haka za ka kawo, Allah shine mafi sani.